Muhammad bin Umar Al-Emma Fresh Bowl yes. Sky B Give them Yara Nani Ana Dare Mr. Dine Wonderful Nagodi Kaga Budurwata Nikam da kazage budurwata har gara kamar kan wata idan na fito ma papa ta koko nayi ma babbar kyauta akan ka taba mini yar gata aiki zan nema Central Bank albashin farko ita zan ba na siye mata mota yar yayi kowa ni gidan su na kai shi haji to kai daga jin haka dole ka jijjiga duka zan maka soja da bindiga wane mutum kai da ne ka taba mun budurwata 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 yar gata ci budurwata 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 yar gata ci budurwata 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 yar gata ci sadakin ki sai dai miliyan 100 a ƙara da dala 1000 akan ki zan iya kona gari daga baya akai ni mai saboda na miki alƙawari dake nake bahari dan naji an ce mun dace ga tafara kyakkyawa ci ni dai akan ki na zauce kalar matar aure na ci kalar matar aure kana ga kin hadu Chawun kiya da du na cikin hadu eh ma chawun kiya da du wallahi sana kake kasa Saudiya Paris hada da China wanda zai je da ke sai na mai sarara dan akan ki zan yi fada ne sarara hada da suka budurwata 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 yar gata ci budurwata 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 yar gata ci budurwata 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 yar gata ci budurwata yar gata ci ta zarta dukkanin kwatance idan kana son ganin ta ka kama sallah wata kilka dace kana da kyau kuma ga hance idan muna tare bana cin mudu bar malam ko wani daga ci akan ta san banda mutunci tiyari baya shiga da karfi alallaba go ta rikice ana taba ta antaro mat zan yi fada ko da human right budurwata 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 yar gata ci budurwata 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 yar gata ci budurwata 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 yar gata ci sky b Mr. D kun gane akan budurwata fa zan iya sai da gidan mu na ka wasa ne ni fa dan karota ne akan ta na aje aiki to ni a biyu ke nake ina final year zan yi digiri saboda ita na ma daina zuwa makarantan gaba daya kai budurwata mana ni ma budurwata to budurwata mana ina san budurwata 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 kun da budurwata mix and emma